dafa masira annabi da hadan Abdullah shugaba manzon Allah dan Aminatu Maulana. Ya mu dafa masira annabi da hadan Abdullah shugaba manzon Allah dan Aminatu Maulana. Shugaba manzon Allah. Bismillah Allah sarki rabbana ka mince min in yabo ga Rasulullahi dan Aminatu kama min sahibun ala da ma'aiki dangalin da nake kai ni dan yaban sake sanya sakuni a kai na Maulana. Salati gunsa annabi mai girma sada ale da mata yana har sahaba ina nema ba da ware dukan auliya o shirrafa o abin nema kan rasulullahi suna nan ba su kauce ma Maulana. Ba zan wuce ba da baitina sai na saka kamar rabina shehu sani umar yasino gani na zo da kokona kai gaban agaji a gare ni kar na kasa a wakina isar sama soya Allah dan Aminatu Maulana. Ya mu dafa masira annabi da hadan Abdullah shugaba manzon Allah dan Aminatu Maulana. Kabula maka tubu shakti janaji kama aikin mu shehu na barhama iyasi ya dake a cikin ranmu har da shehu jalani da dan fodi ya ba su sakin ranmu sun zama mu na babbar hanya har gurin sa Maulana. Assalamu alaika rasulallahi jigon mu mai karfi dan Amina habiballahi kai kadai ne ajin sarki kai kadai ne bada farkowa har sara kai fadar sarki rabbana Allahu muwahi khaliqin shi Maulana. Ya bada fannukan abiya o kai kadai ne abin kallo duniya da kiyama manzo kai kadai ne abin kallo dukkanin abiya o da marsalle gaban ka suke zallo ga uban maragata dan Abdullah dahi Maulana. Ya mu dafa masira annabi da hadan Abdullah shugaba manzon Allah dan Aminatu Maulana. Ga matsira ta bayan Allah shugaban mu Abdul Qasim dan Halimatu renon saniya gaban ka duke dansin kai na sanya cikin raina manzo ka ba da dukan lasin sahibul mi'raj ma'aiki annabi na Maulana. Dukkanin zabin ruhi a gaban ka dole yau sanyi ka saka manyan kafirai sun shige a cikin layi in ka zartar ta zartu wallahi sai da ayo koyi sai kowa ce ma'aikin Allah ba kamar ka Maulana. Ya Amina ma'aikin Allah kai kadai ne amintacce sahibul sulta da ma'aiki ba kamar ka cikin zance shi yasa a dare rana kaunar ka me fa dake zance ya ma'aiki kalamance in yau yaban ka Maulana. Ya mu dafa masira annabi da hadan Abdullah shugaba manzon Allah dan Aminatu Maulana. Kowa ka kusanci ma'aiki karka fada cikin bota rayuwar duniya almara ce cikin ta akwai wauta karka zangawa a cikin ta har ka zanto a bikinta gashi ka aje mai daɗin ta annabi na Maulana. Ga matsayar da babu kamar shi ko ina da madafarsa shi fa ne fa shafi'ul umma ya tafo da muradansa ba abun da yake nema sai da mu ansa kiran nasa kar mu zan a cikin makiya Allah da annabi Maulana. Gagararre ma'aikin Allah ya buwa ya akan kowa ka ce ma ka hada da madina ga kanan a garin kowa ka zamo gwarzo a gare mu gashi mun kaucewa ga mu nan a sahun kama aiki annabi na Maulana. Ya mu dafa masira annabi da hadan Abdullah shugaba manzon Allah dan Aminatu Maulana. Ya Rasulullahi matsira ginshiki a wajen bayi ka isa ka zarce isa don kai kadai ne ake yayi duk abin da kake yi lallai shi kadai ne ake yayi warratul ayrullahi manzo rasuli Maulana. Lallai ba ruwan
shin wajen ka nake sauti. Sahibul mi'raj sananne shi kadai ne san zati. Mai gida na ma'aikin Allah annabi na maulana. Ya mu dafa matsaya annabi da haɗan Abdullah, shugaba manzon Allah dan Aminatu maulana. Mai gidan Isa da Haruna mai gida ka zo Iraki. Ka wuce fa Halilu Kalimu na ji kai ne ake tabbatu. Da wasale da kai a gare ka da sa na rike azato. Kai dai mace cin ruhi na manzo rasuli maulana. Allah domin da sakon sayya na ƙaru cikin manzo. Kamar bugun lumfashi na Allah ka sa na shige manzo. Aiki ya zammi da ba kuma sai da yabon sa manzo. A cikin dare ko da rana ne kar na saba wa maulana. Badan ba Allah domin mayafin nasa mai kamshi. Domin bargon da yake kwanci a cikin sana yi nufi dan shi. Domin satin gefen fuskar sa rabbana a yi min dan shi. Domin sa ne ka kai Allah ne ma ka yi don maulana. Ya mu dafa matsaya annabi da haɗan Abdullah, shugaba manzon Allah Dan Aminatu maulana.